Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A yau zan mana bayani ne akan yanda zaka rage space din wayanka idan yayi yawa ko kuma zaka rage data da ke cikin kan wayanka, wayanka ta samu salama. Sometimes zaka kalla ana turo maka suna ta ba mail, in ka shiga Chrome sai su dinga ta ma warning akan cewa ka sauka saboda baka da space, ko kuma idan ka zamanto ka cinye space din wayanka, irin for example masu sustain gig sun ci 14 point something. To dabarun da za a yi shine akwai wasu application inda su suna receiving data suna ajiyewa ne. Abun da zaka yi, zaka zo ka, for example idan ya nuna ma wannan abun kamar yadda kuke kallo a saman nan, internet storage running slowly din nan, your phone storage is full ba, to in ka zo ka shiga sai ka clicking kansa, kana clicking kansa zai nuna ma kamar haka, zai ringa muku calculate ne duk data da yake. Wannan matsalan da yake faruwa ba wani abu bane, data ne yawa akan wani, kamar yanzu for example da kuka kalla yanzu wannan using of 16 gigabyte amma na yi amfani da 15.61, kun kalla abun da ya rage kaɗan ne. System karan kanshi ya ci 6.135, apps ma 6.30, kun ga tun daga nan an samu 12. To kun kalla nan wajen yanda za ka yi ka rage shi ne, za ka zo ka kan apps din nan, ko kuma ka samu duk wa ba lallai bane nuna ma kan apps ko wani abu, ko wanne da yanayin inda kake using da shi, kun ga order ya ci 9.something. Abun da za ka yi, za ka zo ka kan inda ya fi yawa ne, sai ka clicking kansa. Sometimes sai ya fi ne saboda akan application, saboda application shi ne wanda ake yawan yin amfani da shi a cikin waya. Kai tsaye za ka zo ka clicking kan apps din nan, idan ka clicking za ku kalla duk jerin da kuma yanayin megabyte din da suka ci, wasu 1 gig, wasu wani abu something sakan nan. Abun da za ka yi shi ne, za ka zo ka clicking kan kowanne, for example yanzu ga nan WhatsApp ba sai ka clicking kansa, akwai wanda za ka kalla ba ka son ka rabu da datan da ke kansa, to sai ka bibbi wanda baka da damuwa da su, sai ka clearing. A nan wajen kun ga clearing data, sai ka clearing data, yanzu ka clearing din sa sai ka fita, za ka ga ya canju. To ga nan space service by Google din, sai ka baka clearing ne shi, to sai kana bi one by one kana clearing. Amma yanzu yanda kuke kallo ina yi, to yanzu wannan idan kana bin shi kana yi to za ka kalla space din kan wayanka yana ta tafiya, kamar yanzu yanda kuke kallo za ka kalla wani bai da amfani wani application din amma za ka ya ja data da yawa da yake ana amfani da shi, ana kuma amfani da data, kamar yanzu yanda kuke kallo ina ta deleting din kan datan fa, ba wai wani abu ake cirewa ba, kan datan wayan a wani applications din ne ake tirewa su dawo zero. Kowane application din da ka bude shi za ka kalla ya nuna ma 0.0 ne, ya tafi ga baki ɗaya, kuma za ka kalla komai ya dawo sabo. Idan ka zo bude kan application din zai nuna ma komai ya dawo sabo, kamar yanzu yadda kuke kallo muna ta deleting, wanda ka riga ka deleting din shi ko ya nuna ma value data mai yawa, karka damu da shi, kawai ka ci gaba da abin da kake. Yanda za ka yi ka rage ga baki ɗaya zamanto gaba ɗaya har kan wayan komai zai taba zai affecting. Idan kana tafiya za ka iso kan setting, ko kuma za ka iso kan aux, for example kenan launcher ka, sai ka yi clearing din shi. Idan ka fita ka je ka sai ka zo ka samu kan setting, in kai kan setting ka kan setting sai ka zo ka clearing din shi, kana clearing din shi komai zai sauka kan wayan, kamar yanzu yanda kuke kallo, to za ku kalla komai ya sauka, sai can daga ba sai launcher ya shigo, sai ka yi starting kai komai. To yanzu za ka zabi kalan abun da kake so ka saka ne, zai nuna ma na datan ba, kaga ba tare da ka yi restore dinta ka rasa komai na application din ba. Kun kalla yanzu mun riga da mun yi, kuma kun kalla babu wannan abun ya fita, kun kalla kamar yanda kuke kallo komai za su dinga nuna ma, kamar yanda kuke kallo duk application din mu suna nan, sai wayansu wanda muka amfani da su wanda idan ka tashi hawa kansu za su nuna ma kamar sabi ne, sai ka ci gaba da yin da kake za ka yi amfani da shi. Wannan shine hanya mafi sauki wanda za ka rage duk datan da ke kan wayanka, kuma ka shiga da amfani da wayanka cikin sauki. Sai ba kasancewa da Kabir Ketek a koda yaushe, mun gode. Sannan kuma da Allah kuma na share din video, idan video ya burge ka saboda sauran abokananku da yan uwanku su kalla kuma su amfana, sannan kuma su imana subscribe su mana laki. Mun gode.